Hey, ore wasa. Ya lissafin na mi yake da kai. Lissafi. Hado mana kudaden yanzu more. Ka jira bari in gama da ita sai in baka tunda kai ni kake ciwo sai ka sallama mutun ni za ka sallame ni na to karbar kudade na. Allah sallame ni na kammala ku a ci gaba da shirman naku ita ba kawowa te ba kai kuma karbala kai ka jira mana dan Allah dan Allah ni ba ruwa na da kowace in zara kawai ka sallame ni dan ni ba za a nuna min zara ba wallahi wallahi sai nayi maganin ku ka san ko ni wace ce ka san ko ni wace ce to kaje cikin birni kaje ka tambaya wane ne mayaki za a gaya muku ko su wane ne uwa ɗaya uba ɗaya muke da su kuma wallahi wallahi sai na daukan sa a kanka kai lafiya waye waye ya mare ki wala mara kunyet ne ya mare ki wala karamin dan zaran ne ya mare ki to ni zan nuna ma zara da yake kin gaya maka cikin gidan mu ne karshen zara na rantsa da girman Allah baka isa ka mana zara ba karamin dan zara me ta maka da za ta mare ka haba kuna mazaje da Allah haba da Allah mallan ya ai ku dinga fada da dan kwali ya haka kana ƙara magana sai na kashe ka ka kuma ba a fa a kai ka ƙara min haka fa ka ƙara min haka na rantsa da abin da yake busan numfashi ban da oga an kamun wannan na hakuri Allah ya tsira an kya ba da kudin ba za a bayar ba karo na farko yau a rayuwata an min laifi zan yi hukunci na kasa dalili saboda ina tare da mai gida kana baro na rantsa da Assamadu ti na kashe yarinyan nan kuma a daren yau kuma kai idan ka sake min haka ba kana bara ne bayyana ba ko wane ne idan ba sai na kace ka ba wutar Allah ta ona ni kai jama'in din ka tafi a kafa zan tafi ka tamba sai na kace ta ba Allah ya tsina yanzu an ajiye akan me gaskiya ni na gaji fa na gaji fa kenan to ba zai fito ya huta ba ni ban ga dalilin da zai saka kawo na to haka kawai sai a samu wurin abu a kai hold up dan Allah da Annabi ya isa dan Allah ke ya ne me kuke mana ne a nan gurin kuke da tauni abun nan sa me yake faruwa ne wai ka wadannan yaran ɗan sabala ne suka kawo mana su sa to me suka ce da ke suna fada sabon gari aka kama su a sabon gari ni ne kawai ni dai gida nake son tafiya ni ba wani maganar da nake so ni yanzu kai ku mana shiru a gidan ku aka kamo ku a cikin gidan ku aka ji aka kamo ku to a gidan ku mulkin demokradiya muke dan haka ni gaskiya na ga dole ne mu yi abin da ranmu yake so ni gaskiya tafiya gida zan yi officer officer shiga da su dakin duhu ki kutuwe ne su ki gaskiya ne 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 ki gaskiya yawa kanke dadi yawa to duk su kun zan baka ko a su bi zaka bani dawa dawa ana da zi amariya tare ku aka kawo ya zaka ci ana da zi kaga dan Allah malaka ni na kawo ka ne ni na kawo ka kai baka daga ta ne kaka kare mana magana ke ofisa sa ke dauko su ke bashi okay sa muje kai Allah sai wanki muje gane na zan abun da nake so da kai kai kuma ka kira wanda zai karge ka ka ji ko mai ni ma akwai ana za ta zo ta karge ni ka dala ta shi kabar nan stupid dala ta shi kabar nan ne suna malam suna malam Ibrahim Allah yana albon baki nake
Allah dan bashi kayan nashi amma ga wannan dan sa mana ran. Magana nace na san baka san na bago eh mai sunan ka sunana Solari kai dan wacce unguwa ne a cikin birnin Kano ni dan Agada sa bacci na kawo ki ba kin mance nan gidan bauta ne ba gidan bacci ba ina fatan kin san gari ya waye in baki sani ba shine na zo sanar da ki haba kawata wai ke tunda kuka kawo ni sai kin ga dama dawa ki hakuri kawata bana gari ne kuma na dawo exams amma yanzu ana riga na dinke bakin zaran tun daga ni kawana to shale mu ye kawata bani labarin aure shi labari my love ki ne sai son wasa san kawo miki wuri na zo kenan kawata kawaliya to kawata to kawata na gode kai amma gaskiya na misin dinku kin gai mu mai da muka yi misin dinki da Allah minti daya wannan wani irin cin mutunci ne haka Kabir duk abin da zaka yi min kai min amma ba zan taba lamince ci a cin mutunci na a gabar kawaye na ba okay to na rantsi da Allah wannan ma ka dan take gani wallahi tallahi in baki je kin ci ta fitar wallahi sai ne mata rashin mutuncin da yafi wannan to wallahi baka isa ba sai duk abin da zaka yi kai amma ni kamara ki je ki ga mata fita in baka ba sai na miki abin da yafi wannan wallahi kuwa to shikenan kai min duk abin da kana so kai amma karka ci mutunci kawata dan bata maka komai je maza ki tashi ki fita ki ba gidan nan tun kama gaina ya baci ba ki tashi ba barke nake magana ba kai duk abin da zaka yi kai min ni na ma laifi ba kawata ba Rahama ba zan zama sanadiyar mutuwan aurenki ba in dai tafiya ta shi zai kawo sauki a zuciyar mijinki kin ga tafiya ta